abokina. Na shirya. Kai kaɗai kawai nake jira. Sarkin kallo har kin fara ke. Kamata yi in zauna nema in yi nishaɗi da mijina. Wannan nishaɗin naki sai da ki bari sai na dawo. Dan yanzu Bello zai zo ya ɗauke ni wuta. Ko gidan biki zan je wallahi iya kwalliyar da zan mishi kenan. Amma ko a jikinsa kawai ya fice wansa. Ya na ga guda uku kuma. Ga guda biyun can kin bayar, saura guda uku. Yanzu ni zan saci abincin ka ni na ba wasu. Ai ba mu da beran da zai saci guda biyu a gidan. Yanzu ni ce bera. Hello, mommy. Okay, no problem. Kar ki damu da na fito kawai za mu haɗu. Sai mu je mu gabatar da abin da ya kamata a yi. Ba abinci na gama maka. In kawo maka? Ki bari kawai idan ni wanka sai ni ci. Na ga ka yi wanka sai ƙanshin turare kake. Sai ka ce wanda sai je neman aure? Ba neman aure bane ba, ina da important meeting ne kin gane ko? Mijinki ya gaji da ke ya sake ki. Shi ne kike son ki auri mijina. To wallahi tallahi mijina ya fi ƙarfin ki. Kawai ina son in gane yana so na ne ko baya so na. Hello sweetie. Alhamdulillah. Ta sallami kanta da kanta. Da kana baki nan ba mijina ki gwada miji sai ki ce kuna soyayya ce. Ina mai tabbatar miki da cewa magabata na sun je sun ga magabatanta na ba da kuɗin aure sannan kuma maganar sa rana ake yanzu. Tunda namiji ba garanti bane. Sai Allah sai dai ku kwana zaki ki kwana nan gurin amma ba zan tashi ki. Yanzu abun naki kuma ya koma kyamata? Dan Allah dan annabi ka tsaya daga can na gaya maka ba na son warin turaren ka. Ka gani ko? Ka ga irin ta ko kuɗin ma wari yake yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yana kice baki dauka bane? Wanda na ga take takin ki a cikin gidan nan kwanan nan gaba ki dai kin rena na a cikin gidan nan. Kin san abin da nake so da ke wallahi ki fita harkan mijina kada ki sake kiran mijina a waya ke wace ce Ni da Allah gafara. ai ni kawata na riga na yadda da mijina baya kula mata Yanda wutan nefa take haka namiji yake. ba za ki gaya mun ba ba za ki gaya mun ba ba za ki gaya mun ba sai ki gaya mun wanda ya siya miki waya a cikin gidan nan sannan wallahi ana nake magana. ta gaya mun kawai wai siya mata waya kawai nake so in ji Wanda ya sai waya kike so ki ji? Ni na sai mata waya sai ni. kai ka siya mata waya